Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Yau darasin namu da zamu yi darasi da akan kadan. Kafin nan da farko muna so idan kai sabon zuwa ne ka shiga ka mana subscribe. Zaka shigo YouTube ne kamar haka sai ka yi searching, ko kuma idan already kana ka yi searching da na Hikima TV kamar haka za ta fito. In ka danna gata sai ka danna mana alamar subscribe. Bayan ka danna subscribe kamar haka, to za ka ga ƙararrawa nan ta fito sai ka danna ta. To da ka danna shi kenan, duk lokacin da muka ɗora sabon ɗauka kai tsaye abin nan zai zo muku. Kenan mun gode. To darasin da zamu yi darasi ne akan yanda za ku yi editing na hoton ku, wato ku canja masa kalar kayan da yake jikin ku. Kun yi hoto da kaya shuɗin kayan da yake jikin kalansa shuɗi ne ko kore, to za ku iya canja shi zuwa duk wata kala da kuke so cikin sauƙi kuma. Kawai abin da za ku yi, bari dai in nuna muku hoton ku ga irinsa. Misali yanzu idan mun shiga hoto, to wannan hoton, kun ga wannan hoto na farko shine ainihin kalar da take jikin wannan jarumar. Sannan wannan hoto na biyu shine kuma kalar da na canja. To kuma za ku iya haka. Yanzu nan kun ga yana wani ja, nan kuma ya dawo green, ya dawo kore. To kuma za ku iya, kowane irin kaya ne a jikin kuke da shi za ku iya canja shi ya koma zuwa wata kalar kuma cikin sauƙi ta hanyar amfani da wani application da ake cewa picsart, wanda na sha kawo muku bayani a kansa. Yanzu za mu je mu ɗauko application ɗin. Za mu shiga Google Play Store ne kamar haka. Idan mun shiga ya buɗe, za mu jira shi ya buɗe. Zan ajiye muku link ɗin sama a comment da description, sai ku duba sai ku gani sai ku ɗauko shi. Kun ga picsart sai mu danna kamar haka. To wannan shine picsart. Ni already na riga na yi download ɗinsa, suna ma buƙatar na yi updating ɗinsa. To ku kuma za ku ga downloading ko installing sai ku install ɗinsa. To yanzu bari mu je kan aikin. Bayan kun ɗauko shi, wannan kun ga shine picsart, to sai ku buɗe shi kamar haka. To da kun buɗe shi, amma yanzu bari in rufe datar saboda zai ɗan yi aiki da network wani lokacin. In ka bar datar sai ka ga yana tsayawa. To na rufe network ɗin. To yanzu yanda za a yi, nan inda aka yi plus ɗin nan, kun ga wata plus nan, to nan za mu danna. Kun ga da mun danna plus ɗin nan, ga shi nan ya kawo mu nan gun hotunan mu, nan dukkan hotunan da suke kan wayar mu ne. To sai mu duba daga inda aka rubuta all photos, sai mu taɓa shi. To da mun taɓa shi zai kawo mana dukkanin hoton da suke kan wayar tamu. To sai mu zo kan hoton da muke so. To wannan shine hoton da muke so mu yi amfani da shi. Ga shi nan mun taɓa hoton kamar haka. To yanzu ga hoton nan ya fito kamar haka yanda kuke gani. To sai mu duba daga nan gurbin ga inda aka rubuta tools, sai mu taɓa wajen. Sai mu shiga nan crop ɗin nan, ga shi nan crop. Amma sai hoton idan kana so ka ɗan rage shi ne, shine za ka yi cropping ɗin. Idan ba ka so normal za ka iya wucewa. To sai ka zo daga ƙasan nan wurin gashi nan inda aka rubuta portrait sai ka taɓa. Da ka taɓa shi kun ga ya ɗan dawo size kamar haka. In ka ga dama ka ɗan iya rage hoton, in ka ga dama za ka iya buɗa shi. To bayan ka yi haka, sai ka taɓa daga nan ga inda aka yi wannan alamar good ɗin, sai ka danna ta. Bayan ka danna kamar haka, bari in ɗan kore wannan abin jan nan, dawo da shi sama. To yanzu sai ka zo daga nan ga inda aka rubuta effect. To sai ka danna wurin effect kenan. To da ka danna sai ka zo daga nan wurin, ga shi nan abubuwan nan da kuke gani, akwai POP art da paper da duster da kuma color. To akan color ɗin nan za ka bar shi wannan color ɗin. Wani idan kai ko ba ka gani akan color ba, to amma sai ka mayar da shi color. Wannan kalan na ƙarshe kenan, shine in ke ga na ƙarshe. To sai kuma ka duba nan inda aka rubuta, ga shi nan color replace. Ga shi nan sai mu taɓa shi kamar haka. To da zarar mun taɓa shi kun ga wani abu ya fito. To wannan abin duk inda ka ja shi za ka ga wannan cycle ɗin, wannan abin da ya cycle ɗin nan, wannan kalar inda ka kai wannan plus a tsakiyar nan, kun lura ga wata plus nan. To duk inda wannan plus ɗin ta je, to wannan abin zai koma kalar wajen kenan. Da haka ka motsa shi dukkan inda kake so. Kun ga idan ka ja shi nan, misali idan ka kai shi nan wajen wuyanta ma, kun ga kalar ta koma wajen wuyanta. Idan ka ɗan ɗora shi akan wannan farin na nan haka, kun ga ya dawo fari. To duk inda kuke so ku canja kalar taku kawai za ku ja shi ne duk inda kuke so ku canja. Misali so muke mu canja wannan, to mun canja, kun ga ta dawo shuɗiya. Kana taɓawa kana canjawa, ga shi nan ya dawo shuɗiya. Sai dai idan kun lura a bakinta akwai ɗan wani shuɗi haka. To wannan na ƙasa inda aka rubuta max nan, to anan za ka rage abin ya fita daga bakinta. Kun ga ya ragu, shuɗin da yake bakinta ya fice.
misali in kun ɗan ja shi gashi nan. To kun ga nan kuma za ku iya canja kalar idan kun ja wannan na saman gashi nan kuna lura duk inda na ja shi kuma duk inda kalar take zuwa kenan. Kun ga ya koma kore, ya koma shuɗi blue, ya koma kalan nata na da. Na dawo da shi nan ya koma kore. Duk inda na yi dai da shi nan zai dinga zuwa. Ai nan kalar za ta dinga yi. Kun ga ya koma wani kala shigen kalan nata na da. Nan kuma ya dawo green kenan. To bari mu bar shi a green ɗin. To yanzu kun ga mun canja kalar zuwa green. Wannan raɗi-raɗin da in kun lura ja ne. To sai mu taɓa nan wurin haka. Good ɗin nan. Yawwa to bayan mun taɓa nan sai mu sake wannan kibiya ga ta nan sai mu taɓa. To da zarar mun taɓa shikenan mun gama. To yanzu ga da ƙasa inda aka yi save sai mu taɓa save ɗin nan. Nan ma ga save sai mu sake danna save. Sai nan sama sai mu danna done. To yanzu shikenan mun canja wannan hoto kala. Kun ga da yanda aka canja to haka za ku yi za ku canja. Yanzu idan mun fito mun koma za mu gan shi. Yanzu misali bari mu sake muku misali da wani hoton. Shi ma mu sake ku gani. Yawwa yanzu kamar wannan hoton shi ma. To kun ga kayan da yake jikinta. To shi ma za ku sake shiga nan tools idan kuna so ku rage shi sai ku shiga nan. Na sake maimaita ne saboda kada wani bai ga na yanda aka ba fahimci abin sosai bane sake ɗauko wani hoton na gari ba dole hoto ɗaya za ku iya kowanne za ku yi. Sai ku shiga effect ɗin nan. Bayan kun shiga effect color ɗin nan za ku zaɓa sai ku yi color replacing. To gashi nan za ta yi replacing ɗin kalar. In wannan shuɗiyar kuke so ku canza za ku tsaya a kanta ne. In wannan baƙin ne to yanzu muna so mu canja shuɗiyar nan ne misali. To kun ga ta canja. Kana ɗan jan shi da hannu kana da inda ka kai shi kana saki za ka ga ya canja kala. Kun ga duk kalan da ka ga dama za ka iya canja. In kun lura da shuɗi ne kalan blue kenan kalan da ta ɗan fi yawa. Amma yanzu kun ga ta koma ja ko. Bari mu zama da shi. To kun ga yanzu ta koma ja. To sai mu taɓa nan wurin wannan good ɗin sai mu taɓa shi. Sai mu sake taɓa nan. To ga save daga ƙasa nan sai mu danna. Sai mu yi save sai done. To yanzu shikenan mun gama za mu fito. Mun gama canja kala. Wannan hanyar ne hanyar da ake canja kalar kaya a cikin wani application mai suna picsart. To sai mu shiga inda hotunan mu suke mu duba za mu gansu. Yawwa. Kun ga yanzu wannan gashi mun canja shi idan kuka lura. Shi ma wannan gashi nan yanzu mun canja. In kun lura da ba asalin hoton da muka yi ba haka yake ba. Amma kuma yanzu kun ga mun canja. Nan ma kun ga gashi nan kamar da yanda kuka gani. To wannan dai shine bayani akan yadda ake canja kala na kaya. Kowane irin kaya ba ma sai mata ba fa ko maza ne ko ma waye ne dai. Ko ma mene ne za ku iya canja mana kalan kayansa ta cikin wannan kamar yadda in nuna muku hakan nan. Wannan na muku misali ne dai kawai. Amma da kowane irin hoto kuma kowane irin hoto ne mace namiji yaro babba kowa za ku iya canja mar kala ta wannan hanya. Kalan kayan da yake jikinsa. Da fatan kun fahimci yanda aka yi. Duk wanda bai gane ba sai ya yi comment. Mun gode.